Assalamu alaikum, barka da warhaka. Kuna tare da Gamji Global TV. A yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan wannan website ɗin. Da farko da an turo ma link ba tare da ɓata lokaci ba, za ka sa lambar wayarka ka cire ziron farko, kana ka tura OTP, za su turo ma OTP ta line, sai ka sanya nan, sai ka sa password. Wannan referral code ne, ba ruwanka da shi, sai ka taɓa register. Amma idan a can bai zo ma +234 ba, sai ka taɓa ka maida shi country code ɗinka, ko ma wace ƙasa kake ka gano naku. Amma wurin register ka cire ziron farko insha Allah. Kana yin register, yauwa ga shi nan za su turo ma, sun turo saƙo. Za ku ko lambobi ne ƙwara 6 sai ka sanya su. Da yake ba wani wuya gare su ba, mun hardace su, kawai za mu sanya ne ya rage. Yauwa 47 ne ashe, hakan ne yake. Sai kawai ka danna register. To a halin yanzu mun yi register, kuma register ta yi. Login ya rage mu yi. Idan muka yi login a cikin wannan website, za mu dinga tax ɗin da za a yi masu, mu samu abin da muka samu. Shi ma dai ban ce a sa mashi kuɗi ba, saboda idan akwai wanda za a sa ma kuɗi, to za mu ba da shawara duk mai hali ya sanya kuɗi. Amma wanda kyauta free za mu yi shi, to zan ba da shawara kan mutum ya sa kuɗin shi su shige. Lallai kam su ƙi fitowa. Yanzu wannan notification ne, yauwa nan ne farkon website ɗin, home kenan. To yanzu abin da za ka yi, za ka shigo nan ne saboda ka fara tax ɗin. Yanzu na free muke, za mu shiga enter VIP1 kenan. Yau ga shi nan abin da ake samu a cikin shi. Tax 8 ne ake musu a rana. Lallai kau da an masu tax 8, za su abin nan. Yanzu yadda ake yin tax ɗin, za ka taɓa searching ɗin nan. Zai yi searching, kamar za a yi order ne haka. Yauwa, to kafin ka fara tax ɗin, ya kamata ka saita password, wanda transaction password, ma'ana na cire kuɗi ko na tura kuɗi. Tunda order ce za ka yi can wurin, za ka sa lambobi ƙwara 6 sama, sai kuma ka maimaita su, sai kawai ka taɓa submit. Yauwa, to yanzu mun saita password ɗinmu ya yi. To yanzu za mu yi searching, mu yi order. Idan muka yi order, za su buƙaci cewa mu sanya transaction password ɗinmu domin mu biya kuɗin. To mun yi order guda, yanzu za mu yi da submitting ɗinta. To da mun taɓa nan wurin return immediately, zai buɗe. Da ya buɗe, to wani lokaci za ka ga, yauwa, to a nan wurin ne za ka zaɓi lambobin nan ƙwara 4 da ƙwara 6, wanda na ce su ne na transaction password ɗinka. Yauwa, in ka shiga wannan return immediately, sai ka zaɓi lambobi ƙwara 6, ma'ana sai ka sa password pin. A daidai nan wurin gida ne ƙwara 6, sai ka zaɓi lambobin da kai ka zaɓa a matsayin transaction password ɗinka. To da ka sanya su, har mun yi order, yanzu ta yi. In dai ka sa password ɗin daidai wanda ka zaɓa, to za ka ga order ka ta yi. Bai da wuya kwata-kwata wannan. To da ka gama wannan ɗaya kenan, sai ka yi back, ka taɓa wancan abun nan ɗin ya maida ka ba. To ga shi nan mun yi 1 a cikin 8. A rana 8 za mu yi, mun ƙara searching. To haka za ka yi su duka ƙwara 8 ɗin. Lallai kam haka za ka yi su duka ƙwara 8 ɗin. Shi ma ɗin sai ka zaɓi password ɗinka, ka gama. Yanzu har mun yi 4, saura 4 kenan. Wani lokaci za ka zo yi su ce ma wane ne, sai ka ɗan ƙara taɓawa. To matsalar network ne wani lokaci kuma injin ɗin yana so ya ɗan huta. Lallai kau. Kawai ka sa lambobin ƙwara 6,
sun ce wrong saboda ba namu bane muka sa, ba daidai bane ba. Yawwa, to da dai ka yi su za ka ga order da kai ga ribar da aka samu, to ribar ita ce taka, uwar kuɗin na kamfani ne. Wannan aikin shi kwata-kwata bai da wuya, haka za kai ta yin order har ka samu ka gama. Ƙwara 8 ce a rana. In dai 12 dare ya yi, to kafin wani 12 daren ya ƙara zagayowa, in dai ka samu ka yi su ƙwara 8 to shi kenan. Yawwa, ku lura da wannan abin da ya ce yanzu, ko da ya nuna ma shi ka ƙara searching. Yawwa, yanzu ma ya ƙara nuna mun shi, za mu ƙara searching ne har sai mun dace. Yawwa, har yanzu dai ya ce incorrect, to za mu ƙara yi har mu dace. To a halin yanzu mun yi order mu ƙwara 8. Yau za mu yi pack, za mu koma gida. To sannan kuma idan kai ma wasu register, yau za ka yi cancel ɗin shi. To a halin yanzu mun gama order mu ƙwara 8. Domin idan kai ma wani register za ka ƙara samu da yawa fiye da haka. Musamman kai wa mutane da yawa register, to za ka samu da yawa. Dama a rana order 8 ne ake yi wanda ke free. To ya danganta ga yanayin order da aka yi. Wata order a samu kuɗi da yawa, wata kuma a samu kuɗi kaɗan. Amma ana samu. Yawwa, za ka taɓa share ɗin nan inda na taɓa, to wannan link ɗinka ne, referral link ɗinka ne. Duk wanda ka kwafi wannan link ka tura mashi ya register, to in ma ka tura wa mutane da yawa suka yi register da yawa, to za ka samu da yawa. Kawai sai ka taɓa wannan copy link. To da ka kwafe shi, duk wanda ka tura ma, yanzu haka mun kwafa, duk wanda aka tura ma ya register ya yi. Sannan wannan in sha Allahu zai abun nan. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Allah ya sa mu dace.